aka fara. Godiya kun Allahu mai komai, shi ya bani masoya da halimai, shi ya fi da ni tarkon azalumai, ya zurta ni da kuɗi ya mini maimai, ya ban gida in buta mata ga mota, dau haƙuri magauta na bar kwa baya yanzu ma zan fara. Neman yana da ba makara, nema ka tara, idan har ka jure duniya ba ka tsara, abinda duk ka samu gode Allah sai ya kara, wata rana ka shahara da kai a ta gadara, ribar nema samu in ka samu ka tsira, ba mai maka dangane tun da dai ka tara, yanzu ma aka fara. Yar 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 yar, war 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 war, yar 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 yar, war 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 war. Ga nasiha zan yi muku masu fin ƙarfi, ku so mutum don Allah a zuciya ya fi, ku kama Allah alwai ku daina yin zafi, a rayuwa kun ji ku daina nuna fin ƙarfi, ku rinka adalci gun ƙanana shi ya fi, akwai matashi sarkin ku zai zamo bawa sai ku fara yin kafara. Na gode mata share min na kukana da addu'ar da take yi min dare rana, fatan da ta yi mini gashi yanzu na suna, da na fito jama'a a dinga kallo nan, a dinga faɗi da tashi kan jawabai na, waka na rike sana'a ta ɗaga girma na, yanzu ma aka fara. Auta MG boy ne tare da zango. Ina kiɗa in yi waka yanzu ma, in haɗa hoto in ce action yanzu ma, zan buga rawa ga iya acting yanzu ma, a kawar da ni wane yaro yanzu ma, takama nake da manzon Allah yanzu ma, in ka kama Allah ka dace yanzu ma, uwa uba da masoya ku daina yin kuka fim ɗin yanzu ma ni na fara. Yanzu ma aka fara rayuwa ta yi sauyi dole in gode ta bara. Yanzu ma aka fara ɗaukaka na samu wanda bai sauya wahalta. Yanzu ma aka And fara. on the beat.